Assalamu alaikum masu kallo, barkanmu da wannan lokaci. Ina muku albishir da cewa a wannan shekara Shakata TV ya tanadar muku gagarumin biki na Kannywood wanda za a zaɓi jarumai gwarazan shekara. Wannan gasa ce ta zaɓar jarumai da kuma jarumai da kuma gawurtaccen ƙasaitaccen gwarzon fim na shekara. Sannan kuma za ku zaɓi gwarzon daraktan ku na wannan shekara, sannan za ku zaɓa mana gwarzon producer na wannan shekara, wanda kowane masoyi zai fito ya ba da gudunmawa domin ganin an zaɓi kowane jarumi kake so. Kawai ku shiga tashar mu Shakata TV, ku danna mana subscribe, liking a YouTube channel ɗin. Most of waɗanda suke kallon mu, I'm sorry zan faɗa gaskiya ko me zai zama, yawancinsu ba su da cikakken ilimi. Sunana Zara Muhammad. Amma idan kika samu Diamond? Diamond lakani ne. Wai sa miki? Ni na sawa kaina. Me yasa kika sawa kanki Diamond? Saboda suna ne da ba kowa zaka gani da shi ba gaskiya. Bana tunanin ma akwai mace da ake kira Diamond. Sai da kika shigo industry kika sa koko kafin ki shiga? Sai da na shigo. Ya kai kika samu kanki a matsayin Diamond? Ya kai kika shigo? Ba aiki mai sauki a rayuwar nan, gwagwarmaya ce. Gida an yadda ko kawai faɗuwa? Insha Allah. Kin yi fina-finai da yawa, wanne ya fi kwanta miki a rai? Wanne ya fi kwanta min a rai? Gargada gaskiya. Me yasa? Saboda na san a wannan lokacin taimako na aka yi, kuma fim ne mai kyau sosai, kuma na bada abin da ake so a ciki. Su masu kallo wanne kike ganin sun fi so? Labari na. A fahimtar ki fito a Dr. Asiya, me yasa suka fi son labari na? Saboda labari na ya tafi da zamani ne. Wannan rol din bai taɓa rayuwarki ba da jama'a na Dr. Asiya? Ana ganin kina neman sai kin shiga tsakanin masoya? Most of waɗanda suke kallon mu, I'm sorry zan faɗa gaskiya ko me zai zama, yawancinsu ba su da cikakken ilimi. Abin da suka raya zuciyarsu da kwakwalwarsu ta gaya musu shine gaskiya, ko da ba shi bane gaskiya, haka suke ɗauka. Kuma abin da yasa na faɗi haka shine zaka ga wasu sukan je su buɗe fake account da sunayenmu, su ta yin abin da ba shi ba, amma da yake hoton mu ake ɗauka a saka, to kai abin zai shafa. Ba sa gane cewa ba kai kake, su je su bincike wanne ne kai ɗin da gaske kafin su yanke hukunci. Da sun ga wancan kawai kai ne. Kin yi fina-finai da yawa, za ki iya gaya mana sunayen kaɗan daga ciki? Akwai Zuma da Maɗaci, Gargada, Labari na, Farin Wata, Mardiya da sauransu. A rayuwarki ta acting, wace matsala kika taɓa gamuwa da ita? Jarumi dai ba ni ba, kowane jarumi, most of abin da yake sa ake samun kalubale ko kuma damuwa da mutane shine rashin haƙuri. Saboda zaka iya samun aiki da wani amma wani ba zai ɗaga rana ɗaya ka je ka yi wa wancan ko kuma ya zo ya are ka. A da an yi, ku da kuke fim ɗin da ana zuwa a zo a ari jarumi a tafi, amma yanzu ba a iya yi. Alaƙar ki da mutanen gari fa, rol ɗin ki na Dr. Asiya bai ja miki bakin jini ba? To ni da yake ba shiga mutane nake ba, maybe sai na je taro zan gane. Zuwa yanzu ba wani wanda ya taɓa ganin cewa kamar kin shiga tsakanin masoya? Wannan kan ana samu, ana ɗan kira na a gaya mu, amma ido da ido ban samu wannan ba. Kin fito da jarumai da yawa, a ciki inda wani zai fito ce na son ki da aure, yaya? Soyayya ce take kawo aure, kuma har yanzu ban samu wanda nake so a cikinsu ba. Ba wanda ya taɓa nuna miki shi yana ƙaunar ki? Yanzu idan wata ta nuna min tana son rigar nan, in ba na son in ba ta ba. Sai ta gura. Me buri ki game da film industry? Ya zama mai daraja kamar yadda sauran fina-finan irin
ba ina nufin fina-finai ba, kamar yadda sauran ƙungiyoyi na fim suke wanda ba na arewa ba, because arewa ana tauye mu gaskiya da yawa. Ba a ɗauki fim komai ba kuma mun san ra'ayinsu ne, amma ka tambaye ni ra'ayina ne yanzu da kuma abin da nake so game da fim. Ina son yi daraja kuma 'yan ciki su san ciwon kansu. I'll be giving up,